Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan yi bayani akan yadda ake samun kuɗi akan atm.com. Wannan website ce wacce za ka yi aiki, wato za ka yi musu linkin WhatsApp account su biya ka. To da farko abubuwan da ake so ka tanada, za ka je Google Play Store. In ka je Google Play Store za ka danna search, za ka ɗauko Dual Space Pro. Wannan shine Dual Space Pro, kun gan shi. Kuna dannawa Dual Space Pro gashi nan ya fito, za ku yi installing nasa sai ku buɗe shi. Don kuka buɗe shi a nan za ku yi ta adin WhatsApp account daidai yawan yadda kuke so. In ka shiga cikin Dual Space Pro, in ka je can ƙasa in kai sabon user ne ma baka taɓa amfani da shi ba, kawai za ka danna plus nan, kana danna plus za ka yi adin WhatsApp account, sai ka zo can ƙasa in WhatsApp business za ka yi amfani da shi sai ka danna, in ma kowane iri ne sai ka danna clone. Bayan ka gama sai ka sake dannawa, sai ka je ka danna clone. In WhatsApp sun kai guda 1000 za ka yi cloning nasu, sai ka yi login nasu. Za ka yi login WhatsApp account da nombobin da kake da su a ƙasa, ko da sun kai guda 1000. Wannan abu na fari kenan. Sai kuma magana na link. In akan WhatsApp ne zan ajiye link a tare da wannan bidiyon. In kuma a YouTube kake kallo, link yana cikin description na wannan bidiyon. In ka danna link, abin da zai kawo ka cikin Chrome. To in ya kawo ka, abin da za ka yi shine za ka sa username, za ka sa password, za ka yi confirming nashi. Sai wannan shine referral code, za ka danna register. Kun ga yadda tsarin username yake, ba a bada space, ba a bada komai. Shi kuma wannan password kawai za ka sa, misali let's say Tahir 1234, haka ma yayi. Misali letan farko ya zama capital, sannan ya zama da number, ko da guda ɗaya ne sai kai confirming, sai ka danna register. Kana danna register sai ka danna login, sai kai login da the same information. Bayan kai login, wannan shine interface na shi wannan website na atm.com. Babban abin da ake a wannan website din shine WhatsApp message tags. Akwai na Facebook amma shi ba su kawo shi ba tukunna. In ka danna kai wannan, shi za ka danna kai, kana danna kan WhatsApp message tags, to nan dama automatic ya kawo ma country. In kai ba ɗan Najeriya ba ne ma, kai hitin kai sai ka zaɓi country wanda za ka sa number su. Ga nan kuma anan ake sa number. Bari in saka number na in gwada da shi. Bayan na gwada 6518, wannan shine official number na, sai ka danna get code. Kana danna get code za su baka code anan. In suka baka wannan code din, zaka ga menene. In suka baka, kun gani wannan code din 22222, gashi nan automatic zai baka prompt wanda zaka yi linking WhatsApp account. In ma bai baka ba, zaka danna 3 dot ke saman nan, kana danna sai ka danna link devices. Kana danna link device sai ka danna link a device, sai ka danna use mobile data, kawai sai ka verifying fingerprint naka. To a nan ƙasan nan ba ruwanka da wannan QR, sai ka danna link with phone number instead. Kana dannawa sai ka danna 22222 as usual, kamar yadda ya nuna a can 2 za ku danna shi 2. Kana dannawa login, shi kenan zai login successful. Bayan ka dawo kan website nan, in ka yi refresh nan, a nan za ka ga numbers, sannan za ka ga online status naka. A nan kuma za ka ga commission naka na hawa yadda ya kamata. Wannan yadda ake linking phone number kenan. In ka yi refresh, kun gani number online 8130076518. Kun ga my number is online. To bayan ka danna sai ka dawo baya. In dai ka tabbatar ka yi linkin number normal ta hau, sai ka danna check in nan. Kana danna check in, za ka na check in duk rana. Kun gani Monday bai gama hawa bane tukuna, yau Wednesday. To bayan 24 hours kullum za ku na check in har zuwa ranar Sunday, wato daga Monday har zuwa Sunday. Gashi da kan 60 naira har zuwa 180 naira. Wannan magana akan daily check in kenan. Sai kuma wani activity ga wanda suke da invitation. Na farko dai, in za ka yi inviting, ka danna promotion. Kana danna promotion a nan dinnan. Wannan shine referral code naka, shi nan shine yawan mutanen da kai inviting, wannan kuma shine bonus da ka samu ne yau, wanda kai jiya kuma ni yau ne register ma ɗazun nan bai fi 30 minutes ba. Gashi in ka samu commission na jiya ma za su nuna maka anan. Wannan magana kenan da ake na commission. Zaka na samun 20% na abinda referral naka suka samu, wanda ya amfani da link naka direct kenan. Wanda ya amfani da link naka, in shi ma ya bada link nasa a wani domin ya amfana, in an yi register, an yi adding number, za ka na samun 10% da shi ma. A nan gun account, bari mu je in nuna muku yadda ake withdrawal. In ka danna gun account, za ku danna account withdrawal. Kana danna account withdrawal,
a nan ɗinnan kun gani a nan ake sa amount sai a danna withdraw now. To kun ga 47 dole kuɗinka sai ya kai naira 5,000 ka yi withdrawing nashi. 5,000 shine karancin abin da zaka cire, sannan 10 million shine yawan abin da zaka cire, sannan a rana ana yin withdrawing sau ɗaya ne. To nan Najeriya ɗin nan tunda ni ɗan Najeriya ne sai in danna edit, ina danna edit gashi nan zaka zaɓi bank account, nan zaka sa account number, nan zaka sa name da ke kan account naka sai ka danna confirm, shikenan you are good to go. Gashi nan yadda ake withdrawing kenan da komai da komai. In ka dawo kan index, wannan kenan ka dawo kan index ga wani activity na wanda suke da referral kenan, in ka danna kan activity to yawan mutanen da kai inviting kun ga dai a yanzu ma ba a ma yi register da yawa ba saboda ban jima da sakawa ba. Gaba ɗaya mutane 77 ne suka yi register. To a mutane 77 ɗin nan in sun yi adding number nasu, a duk mutane 5 in mutum 5 suka yi adding number nasu suka zama online zaka samu 3,000. Ga nan gun claim road nan ya 24 hours za ku ga yana muku shi yayi blue kamar wannan arrow da nake nunawa na cycle nan, za ku yi claiming nashi. In mutane sun kai guda 10 ko in ce nambobin da kuka yi adding sun kai guda 10 wannan na referral naka, za ka yi claiming 5,000. In sun kai guda 20 8,000, in sun kai guda 50 15,000, in kuma sun kai guda 100 za ka na claiming 30,000. Wannan duk rana ne, amma wannan sai wanda suke da team suke da dama. Ba wai ana nufin nambobin da kai adding a account naka ba, a'a mutanen da kai inviting suka yi adding WhatsApp. Sannan kuma as usual nan gun WhatsApp message tags, bayan ka yi adding number ka na fari, in number sun kai guda 1000 za ka ɗora su ɗaya bayan ɗaya. Kun ga nan bayan ka yi adding nan za ka sake sa still wata number, za ka danna get code, za ka je ka yi linking device, haka za ka yi ta yi ɗaya bayan ɗaya har zuwa yawan numbers da kake amfani da su. Shi kuma kamar yadda muka bari a baya wannan dual space pro kun gan shi wannan. To anan za ku na cloning WhatsApp business, kuna ta adding nasu kowane WhatsApp sai kuna bin sa ɗaya bayan ɗaya kuna adding. In sun yi banning ka danna request a review, kawai ka danna ban kana danna submit within 24 hours za su buɗe maka. Allah ya bamu sa'a, Allah ya bamu nasara.